Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallonmu da kuma sauraronmu. Ina muku barka da wannan lokaci tare da fatan mun shiga sabuwar shekara lafiya ta shekarar 2025. Muna muku fatan alkhairi, dukkanin alkhairi da ke cikin wannan shekara kuma Allah ya sadar da mu da su baki daya. Allah Ubangiji ya kwaɓe dukkanin wani sharri da mummunan kaddara da ke tahe a cikin wannan sabuwar shekara. Sannan kuma ina mai farin cikin gabatar muku da sabon logo ɗinmu wanda muka fitar mai sunan N&A Production. Sabanin wancan mai ɗauke da Runka Movies da Haske TV ba ta garawa. Bayan haka kuma muna muku adadi ko in ce albishir na sabbin shirye-shirye da muka saba gabatar muku a wannan channels namu kamar yadda kuka saba gani. Masu kamanceceniya da na ƙasashen waje wanda na tabbata yana nishadantar da ku tare da baku al'ajabi. Muna fatan wannan kokari da muke yi da wayar da kai naku da muke yana baku nishadi da kuma faɗakar da ku da ilimantar da ku ta hanyar amfani da salo na zamani na ci gaba ko kuma in ce amfani da na'ura mai kwakwalwa wurin kokarin gudanarwa abin da ya shafi harka ta ɗaukan hoto da kuma aiwatar da shi a zahirance a screen da ke nufi kenan. Ku kasance da mu a wayannan channels din domin kallon sabbin shirye-shiryenmu. Shirye-shirye masu kama da kasashen da suka ci gaba na ketare wanda muke kokarin kamanta haka a harshen Hausa. Mun gode kwarai da irin bibiyar channels ɗinmu da kuke yi. Muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Mun gode. Ya ake ciki? Marasa ta. Bayanan sirrin ba? Da jirgin da bayanan sirrin da yadda ke asirin an tashi jirgin su. Ina ganin dama ce ta ƙarshe gare mu yanzu. Ba na ganin haka abu ne mai sauki. Mazaje, muna da 'yan kutse a farmakin su na biyu. Kowa zama cikin shiri. Masa ki sauke makamin ki kasa yanzu. Soja ɗan sun